sake saduwa da mu a wannan channel namu mai albarka. A yau ne za mu kawo muku labaran da suka kasance inda shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya gana da gogaggen ɗan siyasan nan na jam'iyyar NNPP, Musa Rabi'u Kwankwaso a fadar gwamnatin da ke Abuja. Ganduje ya kai ƙarar Abba Gida-Gida, ba don komai ba ya kai ƙarar nan nashi sai don rushe-rushen da yake yi ya kai ma shugaban ƙasansu Bola Ahmad Tinubu. Ba dai mu ji daga gare shi ba har yanzu, saboda bai dawo da reply ba. Shugaban ƙasan Uganda Museveni ya kamu da corona. Gwamnatin Ghana ta haramta cin nama yayin yaɗuwar wata cuta a waɗansu yankuna. Haramcin cin naman ya shafi waɗansu dabbobi ne kamar haka: shanu da tumakai da awaki da aladu da jakuna. Yaɗuwar cutar anthrax da ta karɓu a ƙasar. Majalisar Najeriya ta amince da dokar hukunta masu lalata ɗalibai a ƙasar. Rahotannin cewa farashin iskar gas ta faɗi a sassan Najeriya. Sauran labaranmu a yau: harin bom ya kashe waɗansu mutane a Afghanistan. Yanda wani mutum ya caccaka wa yara wuƙa a Faransa. Rahotannin sun bayyana yaran ƙananu ne, 'yan kimanin shekara 3 da haihuwa, kuma 2 daga cikinsu suna cikin mawuyacin hali. Ranar Dimokuraɗiyyar ƙasar Najeriya ta ranar Litinin, a ranar ce hutun ta wanzu. A nan ne labarin namu ya zo ƙarshe. A danna mana subscribing sannan a danna ƙararrawa domin in mun sakar ya zo cikin kunnenku kai tsaye.